sanadi kan rayuwa na fada dimuwa sanadi kan rayuwa na shiga sarkakiya sanadi kan rayuwa wai me ke faruwa na rasa gane komai ni gana a wannan duniya kaddara ta riga fata sanadi ne sanadi ne shi ya jawo min yau gani cikin ukuba mu duba sanadi mu duba. Wa alaikum assalam malam barka da shigowa. Ina Jamila. Bai ki nake ina Jamila. Gaskiya ban ji motsin ta ba amma bari in duba ko tana cikin ɗaki. Sila anai wani bakin ciki a lokacin wani zai yi farin ciki mu duba zama a na duniya mai haƙuri ike more rayuwa kuma duk tsananin idan za ya zo wata ran sauƙi yana a zuwa. Ba ta ciki malam. Ina jin ta tafi wajen iskar yaron nan. Babu shakka malam wataƙila can ta tafi gurinsa. Ai ba can ta ma can ta tafi. In ba sihiri ba ko su tabaru ban ga abin dalilin da yasa zai mai da Jamila haka ba. Na ji suna cewa ai soyayya ce malam. Soyayya? Wannan ba soyayya ba ce. Rashin tunani ne saboda rashin hankali. Amma ni na san abin da zai yi. Me za ka yi malam? Zuba ido ki gani ni na san abin da zai yi. Allah ya kiyaye. Allah shirya da su malam. Mu duba sanadi. Maduba sanadi komai na da sanadi inai gazance cikin bayanai komai ya faru kwai sila anai wani bakin ciki a lokacin Jamila dan Allah ki tsaki saurare ni ki ji abin da yazo nake shi. Habibu ina tausayin ka. Na san yadda so yake, kuma na san yadda kake ji a game da ni. Jamila, amma in dai haka ne ki bani dama mana. To zan iya baka dama a cikin zuciyata ba, domin kuwa Jafar ya mamaye ko'ina a cikin zuciyata. Jafar? Jafar? Dakata, kar ka kuma cewa komai akan Jafar. Domin ba zan taɓa iya son wani ɗa namiji ba face Jafar, domin ya mamaye ko'ina a cikin zuciyata. Fatan ka gane ko? Amma Jamila, da sannu na san koyo ko gobe wata rana za ki biyo da ni. Habibu, baka da gurbi a cikin zuciyata, domin na riga na gaya maka Jafar ya gama mamaye ko'ina a cikin zuciyata. Faruwar sannadi komai akwai sannadi. Amma gaskiya Jamila abin da kika yi wa yaya baki mishi adalci ba. Amma ban san me yasa ba ko me yasa kika mishi haka? Jamila da ke nake fa. Jamila da ke nake fa. Oh. Ganin kike. Sorry sister ki haƙuri. Wallahi na san kina ji na kika man banza. Ki haƙuri Khadija. Ban san da ni kike ba. To naji, amma me yasa kike so ki sauya min akan yadda na san ki da? Me yasa kike kokarin kina boye min damuwar ki? Haba Jamila, amma gaskiya kin bani mamaki wallahi. Ya ne Jamila? Khadija, ni kadai na san abin da nake ji. Ki kyale ni. Ban gane me ki nufi ba. Oke ba komai. Daman har ni zaki iya boyewa damuwar ki Jamila? Sorry my sister. Ki haƙuri. Ni ba wai ina nufin ba zan gaya miki damuwa ta bane ba. To me kike nufi Jamila? Na zo wucewa. Kawai wai na ga yaya a zaune wai yana waya da budurwa. Yana ta gaya mata kalaman soyayya. Wanda ni da na zo wucewa ko daga kai biyu ya kalle ni ba.
Haba Jamila, kamar baki san halin maza ba, har za ki so ɗau damuwa akan namiji ki ɗora wa ranki. Na Allah tuwo mu tafi. Jamila, kin shigo lafiya da Jamila kike? Lafiya ƙalau. Ya suwa banki da mahaifiyarki? Suna lafiya ko? Ya ƙalau. Raba Jamila, san da zuwa. Gogo, na san Jafar ya sha wahala a sanadina. Ni kaina gogo ba zan iya rayuwa ba tare da Jafar ba. Zan ci gaba da addu'a duk halin da ake ciki, insha Allah. Duk wuya, duk rantsi, ko menene zan iya tsinta kaina a ciki, zan yi haƙuri har na ga Allah ya mallaka min Jafar gogo. Zan jure ko menene, duk wahala, duk rantsi, insha Allah ina tare da shi. Ina ji na Jamila. Ba na so a ce ni ne ko ɗana ya yi sanadi a ce ba ki shiri da iyayenki ko kin saba musu. Abin da nake so da ke, ai ba raba ku za a yi. Ni fa da ke da Jafar ta ɗaya ne a waje na ‘ya'ya na ɗauke, ke ma ‘yata ce. Yadda zan gaya wa ‘yata haka zan gaya miki. Ki yi wa iyayenki biyayya. Jafar ɗana ne, ke ma ‘yata ce. Yanzu da aka raba ku, ban san ina za ku je ku haɗu. Amma ni na ba ki dama ki zo nan, ki zo ku yi magana a ido na Allah gani. Da a ce na bari kun tafi wani waje, kun je kun haɗu a wani to wai isa ya ba ku yara. Ke ba ɗaure ki za a yi. Kuma haka shi ma Jafar ba ɗaure shi zan yi ba. ‘Yan adam ne ku. Dole za ku rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Don haka ki taho nan, ku zo ku yi maganar ku a nan. Ina gani. Saboda gara min wannan rashin kunyan a yi ta a idona don kun tafi san ban san me zai faru ba. Yara ne shi malam mai dan wake mahaifinki bai gane ba ne, shi yaro ai na kowa ne. Gara ki rika zuwa nan ina ganin ki, kuma da za ki yadda a shawara ai iyaye su ne a gaba da komai. Ba wai raba ki nake yi da shi ba. Haka ne gogo. Amma wallahi gogo akan rasa Jafar ko ma menene ni na yarda in shiga kowane irin hali, na yarda in shiga kowane irin yanayi akan rasa Jafar. To shi mahaifinki ya gagara gane haka ne Jamila. Kuma ai shi ɗa na mahaifansa ne. Da ɗa da abin da ya mallaka duk na iyayensa ne. Dole ne ki yi wa iyayenki biyayya. Ko ni ba zan so a ce ‘yata na zana ta tsallaka ba. Sai dai a hankali mu yi ta addu'a har Allah isa su gane. Insha Allah. Masha Allah. Haka nake so, ki ji daga bakin ki, amma ki tabbatar kina ma iyayenki addu'a. Ki yi musu addu'a Allah ya sa su gane ni ma nan kuma ina yi. Ni ba na kyamar ki wallahi. Ya kike a wajena kuma na amince miki ki ringa tahowa nan ku yi maganar ku. Allah ya muku albarka. Ni gobe na gode. To masha Allah. Ni zan koma gida. To madalla a je gidan. Na gode. Duk sa'ad da kika tashi ne nan zaki dawo. Gyara gidan duk sa'ad da kuma kike son magana sai ki dawo. Madalla a je gidan. Masha Allah a je gidan fa. Dakata Jafar. Kamar yayin dakata. Kai ne kake son ma ka haɗa shiga da ni? Inda nake zuwa ina shiga kake son ka je ka zauna a gurin. Kai kake son ka shiga tsakanina da Jamila. Waye kai? Nace waye kai? Wai kai hakura ce za ta ce da kare mai. Kana nufin duk abin da kake yi ba a sani ba? To har kake ɗaukar alwashin ni kake ɗaukar alwashi za ka kashe ni. To lallai ina mai tabbatar ma ka tafka babban kuskure. Kuma za ka yi nadama. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe. Allah sana ta ji. Kai na ta ji ko wallahi. Wallahi sai na ta ji. Sanadi kan rayuwa na fada ɗimuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me zan gani haka? Jafar! Me ya faru? Me ya same shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Habibu ne suka sassaye shi a fuska da nan to akan ya kula budurwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai yar gidan malam mai dan wake ba Jamila. Jafar, ya jikin naka? Ka ce an je asibiti ko? Ina kai shi asibiti an yi mai treatment shine suka ce yanzu ma in kawo shi gida. Yanzu yaron nan dan ba shine yi maka haka? Shine na hanya wani tafiya shi ya kai shi ya musu haka ne. Bari ka ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo shi nan. Dan wake. Ya jikin to Jafar? Yanzu daga asibiti kike? Wadan sannu. Jafar. Jafar. Ya jikin naka? Ka ce an je asibiti ko? An yi masa allura. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan gwagwa ni tafiya zai. Tafiya zai. Na gode ka ji ɗana. Allah ya saka da alheri. Amin amin. Zama da masoyi ribar san mai son wani ya zamo illa. وقال الذين كفروا للذين آمنوا بيننا وبينكم وهو الغفور الرحيم. Jamila sauran. Zo. Daga yake? Na je gidan su ƙawata ne karɓo ɗinki na. Ƙarya kike kin tafi wajen shashashan yaran nan. Je gidan ki ɗauko Allah ki rafi. Shashashan banza shashashan wofi. Ana nuna miki yadda ake. الرحمن الرحيم قل من يرزقكم من السماء والارض قل الله وانا وياكم على هدى في ضلال مبين قلنا الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك واولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. ومن الناس من يقول أعوذ بالله أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل لعلكم تذكرون وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تعتدون وإذ قال موسى Ana karatu kina tunanin wani iskan banza iskan wofi. Mara tarbiya kawai. Ku ci gaba. وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد ولا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الذين يقولون هذا الله من بعد ميثاقه يلعنون ما أي مصر يكفرون في الأرض ولا ولا تكونوا أول كافر فيه ولا تكونوا أول كافر فيه ولا تكونوا واتبعوا ما تتبعوا Jafar, haba Jafar, ina ta muku magana amma ka isa tsaya ka kula. Jafar, ya jikin naka? Jamila ba wai na ki miki magana bane ba.
saboda malam baya son gani na da ki. Ki haƙuri ki koma ki ci gaba da karatunki. Ina ganin haka zai fi sauki. Ki haƙuri. Ke Jamila karatun kenan ya shiga na gida in zo mun wani ɗan isa yaran sai ki gida. Barka da. Ba ruwa na daga isuwarka. Wannan raunin da ke cikin kama ba ruwa na da shi. Ka ji gashin kanka ba. Yanzu wani ake na ya na musu ta raba ka da Jamila ta hanyar ta. Jamila ba irin kalar ka bace. Ba damuwa. Insha Allah ba za ka ƙara gani na da kai haƙuri. Kama gaban ka. Ba da. Yauwa ƙawata, dama ina so mu yi wata magana da ke. Ya kamata a ce gaskiya a tunani ya kamata a ce ki rabu da Jafar. Saboda kin gani baba baya son alaƙar ki da shi. Haba ƙawata, menene haka? Haba Khadija, wancan baki san shi ba? Wa'incan fa kashe mutum fa a wurin su fa ba komai bane ba fa. Shine fa wanda suka yi yunkurin kashe Jafar abokin Habibu fa. To ni mutumin da haba ƙawata dan Allah, mutumin da bayi da wuta bayi da aljanna shine abin tsoro. Kin gani dai ba tsayuwa muka zo yi nan ba, zo mu tafi. Kawai ne ki zo mu tafi. Dare ya fara, ado ina kiɗan mai yawa. Ado ku shafa kima, Isa na Audu shafa kima, Mamman Bashar ku shafa kima, in kun tina kiɗan Audu. Yubiya, bayan yannan Jamila na san dole yawo ya taso ka ko? Ba dole ma ta so ni ba. Ai dole ta so ni, ta ga abin da na ajiye, ai ta ga aiki na. Kai ba ma ita ba, ko malam mahaifinta bai sai nan da ita wallahi. In ko yace zai raba ni da ita wallahi sai na sha jinin sa. Sai ka san doka. Baban yanka. Me za ka ci a wannan magana? Baban yanka. Me za ka ci a cikin wannan al'amarin? Yawan wasu wani jan gwada da ke yanka sha iya ta kuɗin gaba a gane baban yanka. Ina jin ka san harka ce sai da tunani, saboda in ka duba harkar nan ba tunani sai ka shiga ciki. Ka duba ka gani, ka ɗauko ɗaya ka sa ta cikin biyu ka ga me za ta baka, sannan ka ɗauko uku ka sa ta cikin biyar. Aiki ne sai da lissafi. Kai ka san doka na gidana. Shi ne a yi. Sarkin huda. Me za ka ci? Ai abin da nake gani wani yarinya kawai a ɗauke ta a wani ƙauyen da ita, kawai ma haɗa mata aure da ita. Durin kwa. Durin kwa. Kai ka san doka baban huda. Habibu. Na san ke gurzo ne. Kuma jarumi ne kai. Karo da kai ba daɗi. Duk wanda ya taɓa masa yan ƙarshen sa dan durin kwa. Ya kaga magana ta ai ko malam ko mahaifinta yace zai hana ni wallahi sai ya ci kasa. Allah sai na sha jinin sa. Kai ka sani wallahi ba wani shege. Waye Jafar? Shi kansa mahaifin nata wallahi in dai bai daura auren nan ba shi ba zaman lafiya. Allah sai in daura su duniyar nan gaba ɗaya. Kai ka sani. Ba san ya zai rabu. Ko misali kawai an jima ka wata aikin nan. Balle a ce dare ya raba biyu ta zo ku fara bautar Allah. Babban abun mama
duniya. Zuba mana kayan miya na naira 100. Ina jin cike kuma. Yawa nake so abin da nake son gaya miki shi. Ni ba gaskiya ya san manta. Ba zan iya rabuwa da shi kuma zan iya samu in je in gaya mishi abin da yake cikin zuciyata. Domin ya daɗe na yawo a cikin zuciyata. Lallai. Kin san abin da nake so da ke? Shawara zan baki. Akan mantar na wallahi ki fita a saba gashi. Na gaya miki. Kin san ma wai ko su wane ne su tarin nan ma kuwa? Su fa in gaya miki kilik ɗinsu su ba su ifa su kashe mutane ba fa. Su fa haka suke fa. Kin san menene? Ina wannan saurayin nawa Habibu wanda yake bibiyan nan tawa. To abokinsa ne fa. Shi ne fa in gaya miki suka yi yunƙurin kashe Jafar fa. Amma kuma ke kuma kike cusa kanki a tare da shi. Wallahi ki kiyaye maki sane su da kike ganin su. Ke fa kina son Jafar. Kuma babu wanda ya sayar baki da Jafar. To ni ma haka zalika ba wanda ya sayar ba ni shi. Ai ni ko mun yayi ko yayi ni ina son sa. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Kin san me? Kar ki sake ki faɗi wata magana akan Jafar. Na gaya miki. Ana ba faɗa zan ba. Ke dai kika sani. Yanzu ke me zaki je ki ce miki da kika ce mishi kin ganshi? To amma ai kin ga ina so ne in bai godiya akan abin da ya faru da tsakanin da shi. Yayi saboda kawai ya miki wallahi bai kamata ba wannan dai ba mutunci ki bane kina zuwa mana da mutunci. Kawai daga mutum ya taimaka maka sai ka wani hauka ce mishi to in kin gaje me zaki ce mishi? Da Allah ni dai ku zo kai ku zo. Wannan dai in gaya miki wallahi ba tsari bane wai ki ce da kanki wai zaki je ki wani tunawa mutum wai daga mutum ya je wai dan ya taimake ka wai sai ka je ka. To yanzu dai ku zo mu je. Assalamu alaikum sannu. Lafiya kala wallahi ya kake? Ka gane ni kuwa? Sabon gane ki. Ba gane ni ba. Lokacin da aka biyo ni har ka taimake ni? Oke, na gane ki. Lokacin da na raka ki haka buga ko? Eh, lokacin ka gane da shi. A to ai gani ne kin canja ki. Wanda kin to da takalma a ne za ka kuma ziki ki sosai. Wannan kuma kawai yake ne ka dole su. Da Allah malama ki. Kiran daga mutum kuma ya taimake shi ne za ki tsaya kina mishi wani bayanin kai ki dan zubar da mutunci wannan bai yi ba wallahi. Mun tare ne fa wanda su kilik din su gabaki ɗin su yan daba ne rukakkun marasa mutunci ne fa amma wallahi kin bada mu Khadija ta bani da alheri kawata yanzu ke wannan kike kula an sai an danna har da zuwa ki mishi bayanin kansa dole. Okay. Da Allah nake cewa zan samu numban ka. Okay. Ba da ma ka samu. Akwai kati a wayan naki ne? Eh, akwai kati a wayan nan. Okay, fara ni kira. Sai mu muna sa waya a salon ne saboda yanayin tsaro. Okay, to me sunan naki? Hafsa. Sunana mutai. Ba da ma zan kira ki insha Allah. Nagode. Jafar, sani Jafar ya jikin naka. Sauki. Ya jiki.
haka abu ya faru. Allah ubangiji ya ƙara san. Jafar, idan Allah dan annabi Jafar ka yafe mu. Jamila kake da ba haka tsakanina da wannan abin da ya faru ta sanadiyar ko a jikina zai iya sadaukar da rayuwata a kan zan so a ce wannan abin shi ne sanadin mutuwata. Kai, kake faɗa ne haka Jafar? Ka ce ka bari ta zama sanadinka? To bari in gaya maka idan ka bari ta zama sanadinka ni kuma ni ne sanadinta wallahi. Kai kaɗai nake da shi a raba da kai ka haɗa baki da saurayin ta daba. San maka wannan abin ina ji ina gani? To wallahi ba zan yarda da wannan ba. Bari in gaya miki. Ba ƴar mai ɗan wake ma, ba ma da mai ɗan wake ba, ko ma waye ne wallahi bari in gaya miki wannan ɗashi kaɗai ya rage mini kuma ba zan yarda a raba da ɗana ba bari in gaya miki. A nan babanki Jamila ya kama ya koran min da a karatu don yana ganin sa ba ɗa bane. Saboda ya tsane shi ya koro min ɗa, to ni ina son abuna kuma in Allah ya yarda zan tsaya masa in Allah ya yarda Allah ne gatan mu za ku gani. Kuma wallahi ku tashi ku fice ku bar min gida daga yau kan na ƙara ganin ki kun zo nan. Kun kuma kina ganin wasa ne ku tsaya sai na adali. Da ya ce Allah ya yarda ni ne adalin ku mai daɗi. Sanadi kan rayuwa na faɗa ɗimuwa. Sanadi kan rayuwa na shiga sarƙaƙiya. Sanadi kan rayuwa